Assalamu alaika Ahmadu, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika. Ahmadu nayi kewa, idanu sun ci kuka, kullum ɗauki nake yi, yaushe ne za mu gana. Ahmadu nayi kewa, idanu sun ci kuka, kullum ɗauki nake yi, yaushe ne za mu gana. Ahmadu gani kamar ba rai amma kuma ba gawa ba, kamar bishiyar dajin da an kawatsawa, kamar jaririn da ya tashi bai san uwa ba. Har yanzu dan nake zancen nan ban farfado ba. Ahmadu kuka na zuwan ba tare da na sani ba, murmushi yana zuwa ba tare da na gayyatai ba. In kasa gane kuka ne wai ba dariya ba, nutsuwa tana halarto mun ta inda ban zata ba. Ahmadu wani sa'in sai na ji ni kamar ma wai ba ni kadai ba, kamar ana kira na ba a daga sauti kwarai ba. Sai in ji ni a wani yanayi ba na jazzaba ba, wani sanyi na shiga ta inda ban zata ba. Kai can rayuwa ba kai Ahmadu mun tuba, jina nake kamar ma ni ban zo duniyar ba. Ba mu san ran da ido zai daina hawaye ba, kullum ji nake kamar ma ba rayuwa nake ba. Ahmadu Ahmadu na sani ni mai laifi ne ba ɗan kaɗan ba, mai tarin zunuban da ban sanya zan da su ba. Wallahi shugaba in baka kawon ɗauki ba, ranar kiyama ban isha Allah kallo ba. Ahmadu ban da ƙaunar ku ni ban san komai ba, ban san mai zan wa Allah ya tausaya mun ba. Ban sa baitukanku cikin guzirina ba, ba abin da zai hana wuta bata cinye jikina ba. Ahmadu Ahmadu ka wadatar da ruhina da rabon yabanka, ka sa wa zuciyata nutsuwa daga nutsuwarka. Da abin da zan biɗa sarki Ahmadu na gurinka, mai zan biɗa gun halitta wanda baka yi mun ba. Kullum zuciya na ƙarfafa gwiwar ganinka, harshe na samun himmar yin ambatanka. Ya idanuwa suna ɗaukin ta yaya za su ganka, kwakwalwa tana nazarto inda ba za ta je ba. Ahmadu duk sanda na rera baitukanka Ahmadu sai na yi kewa, sai idanuwa sun ci kuka a inda babu kowa.
sai na fita hayyaci na nake iya dawowa, in samu nutsuwa da ambatan ka ban faɗi kasu ba. Ahmadu banda komai wallahi la'azimu banda kowa, rayuwa nake yi kamar gawa a cikin kushewa, zuciya kamar wuka a cikinta ake caccakawa. Kawai ina rayuwa ne babu sanin kowa. Ahmadu, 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 Ahmadu na yi kuka. Ahmadu na yi sa'a da na tashi a gidan masu sanka, masu ɗa'a da biyayya a cikin haddararka, wanda sun ka ba da rai fansa a cikin janubinka. Ummata har ta zo gunka ba ta waiwaya ba. Ahmadu ban gazawa kullum gun neman taimakonka, ban daina magiya a cikin farfajiyar gidanka, ban daina kamun kafa a da faɗi zuciyarka. Ba abinda umma za ta ce kai mun baka minni shi ba. Ahmadu, Ahmadu, Ahmadu na yi kewa. Ya sarki mai garin Madina a share kukana, kullum kai ne yake yawo a tunanina. Idan na kwanta sai ka nutsar min da barci na, idan na farka sai na gaban ga komai ba. Idan na ga masoyi hadara ta yi mai bishara, na zuwa birnin Madina ruhi ya yi kaura, sai in ce masoyi dan Allah ka mun ziyara. Ma za mu je nan gaba ba mu yi jinkiri ba. Ahmadu, Ahmadu, Ahmadu kaga kukan. Ahmadu kowane lokaci ina dakon kiranka, ina raye ina mace zan amsa gayyatar ka. Ko yanzu ka kira na Ahmadu zan ce labbaika, ba abinda za ka ce in maka take ban yi ma ba. Ahmadu ga munan tafa guzurinmu saura kaɗan ya kare, hadara tana tafi sigarmu kamar ran za ta zare. Nafisin halitta kwa dama wannan mun jure, kai ne ka juyar da kanmu ba za a mu waiwaya ba. Ahmadu, Ahmadu, Ahmadu na yi kewa, Ahmadu na yi kuka. Rabbu ka yo salati ga hasken da bai iyaka ba, gwargwadon adadin buyan karabu na tuba. Ka shugaban nan da bai kalar kwatance ba, ka sa 'ya'yan gidansa wanda ba kai yasu ba. Da ku zarrufe baitin umma ina tuba, na baki kulliyar da ba zan haɗa ki da kowa ba. Wake tasarrufin ba wannan in ba ke ba, na tsaya ga ke na fake ga ke umma mutuwa. Nana, nana, yana na Fatima ta. Na Fatima ta Elbash na Fatima Abba Izzatuddin.